Assalamu alaikum. Sunana Musa Rafin Kuka, kuma ɗan Kwankwasiyya. Na yi wannan bidiyo ne domin in nemi yafiyar Rashida bisa abin da na yi jiya. Duk masu bibiyata a social media sun ga rubutun da na yi na cewa ina son aure ta. To gaskiya wannan gaskiya na tabbar rashin kunya ce, ta fi ƙarfi na, babu yadda zan yi da ita. To ina neman yafiyarta, don Allah ta yafe min akan abin da na yi kuskure. Ta yi min waya, ta gaggaya min kuskure na, kuma ta ja min kunni akan abin da na yi. Kuma tabbas gaskiya abin da na gaskiya bai dace ba, gaskiya tabbas bai dace ba wallahi. To gaskiya ni Musa Rafin Kuka ɗan Kwankwasiyya, ina neman yafiyarta tare da magoya bayan ta su yi haƙuri akan abin da na gaskiya bai dace ba. Ina neman yafiyarta da ta yafe min akan abin da na yi mata. Kuma duk wanda ya san ya ga rubutun da na yi jiya, to da Allah ya yi postin wannan bidiyo zuwa ko ina ya yaɗu, har da mutanen YouTube da na Facebook, Instagram, WhatsApp, Twitter, duka su tuttura wannan bidiyo da na yi yanzu. Na gode, Allah ya saka alheri. Na gode.